ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis 16 ga watan Ramadan ya rabbal alamin yaushe aka fara shekara ta 1447 wanda yazo daidai da 5 ga watan uku miladiya ta 2026 majalisinmu na karatun tafsirin alkur'ani mai girma da cikin taimakon Allah muna tafsirin suratul baqara kuma yau zamu fassara ayoyi da dan yawa sun kai kusan guda 5 ko 6 zamu tashi daga aya ta 170 bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa idha qila lahum ittabi'u ma أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون الله مدوكين سركي يتي وإذا قيل لهم كما إذا أكتشي مسو اتبعوا ما أنزل الله كبي أبند الله مدوكين سركي يسوكر رجي كأن ku bi abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar ƙalu sai su ce bal nattabi'u a'a mu za mu bide ma alfaina alaihi aba'ana abin da muka tarar da iyayenmu a kai sai Allah ya ce ya kasa kuma awalau kana aba'uhum Allah ya ce ko da ku iyayen nasu la yaqiluna shay'an Allah ya ce ba su hankaltar komai wala yahtadun kuma ba su shiryuwa za ku bi su kan wannan kenan a nan Allah maɗaukin sarki bayan ya yi magana a kan kira zuwa ga dukkan mutane mu ci abu da daɗa don mu samu damar bauta Allah maɗaukin sarki bisa kuzari da ƙarfi Allah maɗaukin sarki sai karkarar da aka lan maganar da an faɗi cewa waccan ayar na faɗin Allah da ke cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bisu'i wal fasha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun muka ce dan Abbas ya ce ta sauka ne kan kabilar Thaqif da kuma Bani Mudlaj wannan shine fahimtar da wasu malamai suka wa ayar kuma shine fahimtar sahabban manzo Allah Abdullahi dan Abbas to sai wasu malamai suka ce kamar shi dan Abbas din yace wannan ayar akan su ne take magana cewa ubangiji ya ce musu ya ku mutane tunda an yi muku magana akan abin da za ku ci kun halatta wa kanku wani sashi na abinci kun haramta wa kanku wani sashi na abinci Allah ya ce ku ci duka abu mai daɗi wadda ba haramun ba alade ba mushe ba da sauran ababen da Allah ya lissafa sai shi to ku mutane an ce ku bi Allah an ce ku bauta wa Allah an ce muku ku daina bautar gumaka to abin da suka ba da ansa shine Allah ya hakaito mana anan Allah ya ce su wayannan yahudin a fahimtar Abdullahi dan Abbas idan aka ce musu ku bi abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar sai su ce bal nattabi'u a'a mu za mu bi abin da muka tarar da iyayenmu a kai ne sai Allah ya tambaye su ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an yanzu za ku ci da bin iyayenku kan tafarkin da suke kai ko da kuwa iyayen naku ba su hankalci komai a cikin ababen da suke ba su hankalci abu daidai ba za ku dinga bin su wala yahtadun kuma sannan ba su shiryuwa za ku ci gaba da bin su kan bata kenan haka za ku ci gaba da rayuwa da su wannan shine fiqhun Abdullahi dan Abbas da fahimtar sa amma wasu daga cikin malaman tafsiri kamar da Al-Qurtubi ya kawo cikin littafin sa Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an juz'i na 2 shafi 87 yace wannan aya tana ga kufarul Arab dukkan kafiran Larabawa ba wai ana magana akan Yahudawa bane ana magana akan kafiran Larabawa saboda su suna da takalidancin iyayensu duk lokacin da aka ce wa balarabe ka bar addinin bin bautar lata da uzza da manata sai ya ce a idan yanzu na bar addinin bautan wayannan gumakan nabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
to kenan iyayenmu da suka mutu kakanninmu da suka mutu kenan na nuna cewa sun mutu kan abin da ba daidai ba kenan ai in ne haka kamar na watsa wa kakanni na ƙasa a ido in ne haka kamar na nuna wa mutane cewa kakanni na ba sa kan kwarai da haka wannan yasa za su ce ba za su musulunta ba da idan sun musulunta sun yaye wa iyayensu baya idan ba ku manta ba wannan shine abin da ya faru ma da baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifi ga sayyidina Ali bin Abi Talib lokacin da manzon Allah ya zo kan shi ya ce ya ammi qul la ilaha illallah ya ce ya baffa ce ne la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah kalma ce da zan tsaya gaban Allah in tsaya in kwata maka in tsaya gaban Allah madaukin sarki in tsayi da hujja cewa ka cika da kalmar shahada ubangiji ya bani cetonka in kai ka aljanna baba ka faɗe ta kafiran da suke kewaye da shi lokacin Abu Sufyan ma bai musulunta ba da sauran jimajiman larabawa manya-manyan da yake shi ma babba ne cikin larabawa suka ce yanzu ya Abi Talib a targabu an millati Abdul Muttalib yanzu kai Abi Talib zaka nuna kyama kenan ga tafarkin Abdul Muttalib zaka bar tafarkin Abdul Muttalib ka bi tafarkin Muhammadu idan kai haka kenan ka nuna kenan Abdul Muttalib mahaifinka ya mutu kan ba daidai ba kenan zaka kyamaci tafarkin babanka kuma sannan zaka yi raki muna ganin ka jarumi gwarzo kenan kai gone zaka wa mutuwa raki annabi na faɗa su ma na faɗa annabi na faɗa su ma na faɗa daga ƙarshe dai dan kar a ce ya mutuwa raki yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad yace na sani kai ne akan gaskiya addinin ka ne akan addinin gaskiya kuma na gamsu da abin da kake gaya mun amma sai dai ina gudun nayi abun kunya ina gudun kada yau na mutu ana cewa nawa mutuwa raki ba da haka ba da zan karɓi kalmar da kake gaya min daga ƙarshe dab za a zara ran shi sai ce ana ala millati Abdul Muttalib yace ni ina kan tafarkin Abdul Muttalib da wannan ya cika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana zubar da hawaye wayannan mutanen sun cuce shi da zai furta kalmar shahada to kaga kullum su tunanin larabawa shine idan yanzu suka karbi addinin manzon Allah to wai iyayensu kenan sun mutu ba akan addinin kwarai ba wannan shine kullun ta shi sa Allah yake cewa a walau kana aba'uhum wai ko da iyayen nasu la ya'qiluna shay'an bas su hankalci komai na daidai ba wala yahtadun kuma ba sa shiriwa za ku bi su kenan kan bata kun yadda da wuta za su tafi ku tafi wuta tare Allah madaukin sarki ya ji hankalin wanda suke raye kan su bar wannan tunanin su karba addinin musulunci shine tsirarsu kuma akwai lokacin da aka musu irin wannan tallan sai suka ce su abin da iyayensu suke kai ya wadatar da su ba su bukatan wani adi daban ba na iyayensu ba misali cikin suratul ma'ida aya ta 104 wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna na'am قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون amma idan ubangiji ya ce wa idza qila lahum idan aka cewa mutanen da suke kafirai masu bautan wani kuma bayan Allah ta'alau ku zo mana ku matso mana ku zo kusa mana ila ma anzalallah ku karbi abin da ubangiji ya saukar na abauta mishi shi kadai ga dokokinsa na ayi ga dokokinsa na bari wa ila rasul ku zo zuwa ga manzon Allah mana ku dauki ilimin addini a bakin shi ku ka dauki aqida ta kware a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku karbi shari'a a hannunsa qalu Allah ce sai suka hada baki su ce hasbuna mu fa ya ishe mu ya wadatar da mu ma wajadna alaihi aba'ana abin da muka tarar da iyayenmu akai mu wannan ya ishe ba mu bukatan wani abin daban wannan ya wadatar da mu sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum Allah ya ce ko da iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna anan sai Allah ya ce la ya'lamuna bas san komai ba wala yahtadun kuma ba su kan shiriya kina ka za ku ci gaba da bin su akan wannan tafarkin mara kyau ko da kun yadda kun tabbatar kuma babu wani mutumin da yake mushriki yana garin Makka ko Madina wanda ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya isa ya ce
yana da shakka game da annabtan manzon Allah gwargwadon misqala zarra babu shi. Su sun fi ka kai yanzu gane annabtan manzon Allah dan su suna ganin annabin ne a idon su. Kai yanzu labaran annabi kaji, ɗabi'un annabi kaji, halayensa kaji, sirar shi kaji, ka gamsu. Su kuma ba labari, laisa al-khabaru kal mu'ayana. Gani ya korji, su gani suka yi. Mujizozin manzon Allah a gaban su ake cil da cil ne su ganin annabin tsohuwa. Su a gaban su ake yi, amma duk da haka da yake ubangiji bai nuface su da shirya ba, sai suka rike ta kaligaje dan bin iyayensu. Allah madaukin sarki ya kalubalance su. Duk lokacin da kaga mutum ya rike wani abu, ana ta tirka da shi, ana ta ja da shi, abin da yake amsa sunan addini, to ya kamata ya zan wannan mutumin na da wani hujja daga Allah. Shi kuma ubangiji na da ka'ida, idan zai bawa hujja ya rike, Allah yana bawa littafi ne. Shi yasa kuke ganin ubangiji ya sauka da littafin at-taura, ya sauka da littafin injila, ya saukar da littafin zabura, ya saukar da sufi Ibrahim, ya saukar da alkur'ani mai girma, saboda hujjar da mutum zai rika da sunan addini ya kamata ya zan littafi ne daga Allah. Dole idan ba littafi bane, to babu wani abu da sunan addini da aka yadda mutum ya rike ya bauta Allah, babu wannan abu. Duk abin da mutum zai zama littafi, shi daga yin Qur'ani littafi ne, hadisan manzon Allah an rubuta sun koma littafi gashi na hannayenmu. Amma wanda Allah ya saukar da kanshi ba sunnonin manzo Allah ba za ka samu suna cikin Qur'ani. To shi yasa Allah madaukin sarki ya kalubalance su, yace wai da ake ta cewa su bautawa Allah, su bar wayannan bautan, suna ta cewa fa su sun riki abin da iyayen suka rika. To su iyayen nan me suka rika ne? Kun gane? Hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, ya isan mana abin da muka tarar da iyayenmu akai. To wa iyayen nan suna da littafi ne? Shine abin da Allah ya kawo cikin suratul Zukhruf aya ta 21 zuwa 22. Atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun. Kazo. Bal qalu inna wajadna aba'ana ala وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Allah madaukin sarki ya ce to tunda ana suna cewa iyayensu Allah ya ce bari mu tambaye su, wai shin akwai littafi da suka rika ne? Allah ya ce am atainahum kitaban, ko kuma dai ni ubangijinsu da na halice su, ko mun ba su wani littafi ne min qablihi gabanin zuwan naka littafin ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fahum bihi mustamsikuna, sai zamanto wannan littafin shi suka rika kam da kam, suka ciza da haƙura suka rike da hannu. Ko akwai ne? Allah ne yake tambaya. Idan akwai, Allah zai tambaye su? Babu ne ai, shi sa Allah yake tambaya. Bal da annabi ya tambaye su, to ga tambayar da Allah ya ce a muku. Shi akwai littafin da kuka rika ne kuke tabautan Allah da shi, ana cewa ku bar shi ku karɓi wannan, kuna cewa a'a, sai suka ce a'a, ba maganar littafi. Maganar littafi din a bar shi. Inna wajadna aba'ana ala umma. Mu dai mun sami iyayenmu ne ala dinin kenan, kan wani addini. Babu ruwanmu da littafi. Shi magana sai littafi shi wannan kai ya shafa. Mu dai abin da muka sani shine mun sami iyayenmu kan addini, wa inna ala atharihim muhtaduna, kuma mu bisa guraben iyayenmu muke fatan samun shiriya. Tunda iyayenmu sun mutu kan wannan, muna fatan sun dace, mu ma nan zamu bi mu mutu. Da haka idan muka ce ba za mu bi abin da iyayenmu suka bi ba za mu bauta abin da iyayenmu suka bauta ba, kamar mun kwayewa iyayenmu baya ne. Ni yanzu zo koma gefe ana cewa ina nuna kinan babana ya mutu akan addini da ba daidai ba, mu ba za mu yi haka ba. Yadda muka tashi muka iyayenmu kan addini muna ganin kamar a shirye suke, mu ma haka za mu bi, muna bin sawayensu, muna ganin ma muna kan shiriya. Wa kadhalika Allah ya ce ya Muhammad tasliyatan li rasulillah, Allah yana so ya rarrashi annabi,
da yake annabi ya faɗa an mai bashi hujjar da ba hujja ba. An ce a ka littafi ce babu, su dai kawai suna bin iyayensu, an gane a yi taƙillu a'ama, suna bin iyaye ne blindly kawai ido a rufe. Sai Allah ya ce ya Muhammad kwantar da hankalinka, wa kadhalika haka wallahi al'amarin yake, ba a kanka aka fara ba. Annabi Nuhu haka muka yi, annabi Musa Ibrahim haka muka yi, annabi Idris haka muka yi, duk annabawan da suka zo gabaninka wallahi manzon Allah haka suka yi fama da irin wa'annan marasa mutuncin. Kuma duk hujja ɗaya ce, shi yasa Allah ya ce atawasau bihi bal hum qaumun taghun. Allah ya ce zaka samu maganar da mutanen Nuhu suka ga annabi su cewa inna wajanna aba'ana ala umma. Annabi Musa haka suka gaya masa, annabi Ibrahim haka aka gaya masa, duk annabawan haka aka gaya musu. Allah ya ce wai shin ni mutanen nan wasiya suka wa junansu ne wai? A'a, karni zaka samu tsakaninsu ya kai shekara biliyan, akwai karnin da ya kai shekara biliyan tsakani. Biliyan fa, shekara biliyan. Amma sai ka samu abin da wayannan suke faɗa the same thing shine waye ce suke faɗa, sai Allah ya ce wai ni a tawasau bihi ne? Wai shi sun wa junansu wasiya ne? Sai Allah ya ce a'a bal a'a qaumun ɗagun. Allah ya ce mutane masu ƙetar iyaka, tunani ne shedan yake musu wahayi ɗaya kawai. Shi shedan da yawa wa'ancan wahayi shine dai the same shedan da yake wa wannan wahayi, ya kake ne zai wahayi iri guda ai. Da haka anan ma sai Allah ya ce wa kadhalika haka da al'amarin yake ya Muhammad ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin, ba mu taba aiko wani annabi gabaninka ba cikin wata alƙarya illa qala mutrafuha, face manya-manyan jagororin garin, shugabannin garin sai sun ce inna wajadna aba'ana ala umma, mu fa mun samu iyayenmu ne kan wani addini da suke yi, wa inna ala atharihim muqtaduna, mu kuma a bisa tafarkin iyayenmu nan, kan guraben sawun iyayenmu nan muqtaduna, wallahi mu masu bi ne kam da kam, sau da kafa, babu sabani. An gane? Da haka Allah madaukakin sarki yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba yanzu aka fara abun ba, al'amarin ba na yanzu bane, wani abu ne da tun da ma yana nan, ba kanka bane farau, kuma ba kanka ne karau, a bayan ka ne babu wanda da su ƙara gaya wannan, saboda babu wani annabi. Amma idan da kana ganin kai kaɗai ne ya Muhammad kake cikin wannan ƙalubalen, sai hankalinka ya tashi. Amma 'yan annabawan da suka gabace kama haka suka sha wannan wahala da irin wa'annan marasa mutuncin, kai haƙuri, sai hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu qala awalau ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alaihi aba'akum, manzo Allah ya ce mutanen shin ya ku mutane na da nake ce muku Allah ya bani Qur'ani ku bauta Allah, Allah ya bani tafarki mai kyau ku zo ku bi shi, shin kuna ta bani hujja da iyayenku. Annabi sai ya ce awalau ji'tukum, shin wai ban zo muku bane bi ahada da abin da yake mafi zama shiriya mimma wajadtum alaihi aba'akum, da irin abin da kuka samu iyayenku akai. Ka duba yadda manzon Allah ya rarrashe su fa. Annabi bai zagi allolin iyayensu ba, shi yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce ya Muhammad kada ka zagi wanda suke bautawa wani Allah, kada ka zage su su zagi Allah saboda ketar iyaka da zalunci, ba su san waye Allah ba, kada ka yi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zagi allolin iyayensu ba, su ma annabi bai zage su ba, annabi bai kushe addinin su ba, annabi bai ci musu mutunci ba. Annabi sai ya ce wai shin ya mutane na ban zo muku da abin da ya zama mafi shiriya akan abin da iyayenku suke kai ba? Ka gane karatun? Kenan koda kuna ganin naku daidai ne, aje a fahimtar ku naku daidai ne, amma annabi sai ya ce wannan din ya fi zama daidai. Ya rabbal alamin, ka duba yadda manzo Allah ya rarrashe su. Inda annabi ya zagi addinin su ko ya condemn addinin, ya ce ai wannan addinin ƙarya ne, ai addinin ƙaryan ne ai, addinin barna ne, ba addinin Allah bane. In annabi zai faɗi wannan ba za su gane ba, amma sai ya ce ni fa ban zo muku da abin da ya fi naku zama shiriya ba, ban zo muku da shi ba. Ai kun kula wannan din ya fi naku ai, wannan din ya fi naku daidai ai, wannan din ya fi naku shi dan adam ai, wannan din ya fi naku kaza ai. Manzo Allah ya dinga nuna musu wannan. Qalu, da annabi ya gama bayani sai suka budu baki suka ce inna bima ursiltum bihi kafiruna. Annabi rarrashin su yake, amma ka duba kalmar, sai suka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ababan da kuka zo da shi mu muna masu kafirce masa. Dirarrashi da zaka mana
ba za mu karɓi addinin naka ba. Daga ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya ce lakum dinukum waliya din. A raba gari to, a ja daga, ku riƙe naku, ku riƙe nawa. Sannan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da idan ɗan wuta ya shiga wuta za su yi nadamar ina ma wannan kalmar da manzon Allah ya ce su zo su bi shi, ina ma da sun bi shi kuwa. Wallahi za su yi nadama. Yanzu ba annabi ya kira su ba? Sun ki ba? Allah ya ce babu matsala. Ai akwai ranar ƙin dillanci. Duk wanda yake zuba adashi, in dai adashen kwarai ne, akwai wanda ya kamata ya ɗauka. In dai adashen kirki ne, ana zubi. Wataran ya kamata a me? A ɗauka. In kaga ka gama zubin adashe baka ɗauka ba to ba adashen kwarai bane. Shi ƙa'idar Allah kenan. In an zuba adashen Allah, akwai wanda za a ɗauka. Kamar yadda idan kai ayyukan kwarai zaka ji lahira ka dauka a aljanna, shi ma arnan da ya zuba nashi a dashen shi ma zai je wuta ya dauka. Lokacin da zai dauka zai tuna da an ce ya zubi a can yaki. Suratul Ahzab aya ta 64 zuwa 68. Inna Allaha la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha لا يجدون خالدين فيها لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. الله مدوكين سيكي يقول إن الله لعن الكافرين. تند النبي يا فدا sun faɗa, annabi ya faɗa sun faɗa, annabi ya rarrashe su kuma sun sani sun gane sun fahimta suka iji. Allah ya ce na tsine musu albarka wa adda lahum sa'ira. Allah ya ce kuma na musu tanadin wutar sa'ira za su shiga khalidina fiha abadan. Allah ya ce za su dawwama ne a cikin ta babu ranan fita. La yajuna waliyan wala nasira. Allah ya ce ba za su samu wani majibincin lamari a cikin wutar ba, wala nasiran ba za su samu mai taimaka musu ba. Allah ya ce a cikin wutar yawma tuqallabu wujuhun fin nari. Allah ya ce ranar da zamu dinga jujjuya fuskokinsu a cikin wutar jahannama. Fuskar da ta kalli manzon Allah aka yi magana, ta juya baya tunda kamar annabi bai faɗa ba ta juya ba, habba ai ba shi. Aljaza'u min jinsil amal. Sun kalli annabi sun juya baya. Allah ya ce akwai da ma za mu juya fuskokinsu a cikin wutar jahannama. Idan muna jujjuyawa za su tuno juyawa manzon Allah kai da suka yi, sai su ce kai ina ma a ce ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma a ce da mun wa Allah da'a, ina ma a ce da mun wa manzon Allah da'a, ba mu juya fuska ba. Gashi yanzu ana juya fuskokin ma a cikin wuta. Wa qalu, za su ce inna ata'ana sadatana. Allah mu fa mun wa shugabanninmu ne biyayya. Ka kula, duk wani arne yana da shugaban da yake biyayya. Mutanen Fir'auna ai ba dan Fir'aunan ba da sun ba annabi Musa. Mutanen Fir'auna ba dan shi Fir'aunan ba da sun ba annabi Musa. Mutanen Namaruzu ba dan shi ne ba sun ba annabi Ibrahim. Duk wani arne da kake ganin ya zama matsala ma musulunci, sai ka samu akwai mabiyan da ba dan shi ba wallahi da za su musulunta. Amma shugabannin suke jin tsoro, ko kuma suna ganin to kuma muna bin wani shekara da shekaru, yau a zo a ce mun yayi masa baya, za su ya ubangijinmu a ta'ana sadatana. Allah mun wa shugabanninmu ne da'a wa kubara'ana da iyayenmu manyanmu magabatanmu fa adalluna sabila. Allah sai suka batar da mu tafarkin kwarai. Muna so mu musulunta, mun dauko hanya fa, amma suka dinga ba mu wasu bayanai wanda suka kautar da mu daga tafarkin kwarai. Anan za su yi addu'a cikin wutan, za su ce rabbana ya ubangijinmu atihim da'faini min al'azabi. Allah su azabar ka ninka musu maninki biyu dan su dauki laifinsu da laifinmu, li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyama wa min awzar alladhina yudillahum bighairi ilm. Allah ya ce dan ku ɗebi mun ninka muku azaba ne, dan ku ɗebi
laifuffukan ku naku da kuma na wadda kuka batar ba da hujja ba. Da haka azabar da ake 50% ta ku ce 50 ta wadda kuka batar, su wancan ana musu 50, ko idan ana yin 100 nasu zai zama 200 saboda naku 100 nasu 100. shi sa karka yadda abu mara kyau ka bari wani ya koya a wajenka, wallahi ka shiga uku. Idan kana abu mara kyau karka bari wani bai iya ba, ka bari ya ji a bakinka. Kisa manzo Allah ce man da'a ila dalalatin, annabi ce duk mutumin da ya kira zuwa ga wani abu mara kyau, zuwa ga bata, manzo Allah ya ce zai dauki zunubin sa da zunubin adadin mutanen da ya kira su kan wannan batan. Da haka duk lokacin da ka koya mutum shan sigari, in ya sha za ba ka mashan ka sha sigari, ko da baka sha ba kai. Idan ka tuba sai ka koma ka hana shi, in ya ƙi ji sannan kake firi. Ko ka tuba idan ba koma ka hana shi ba, kana ka iban zunubin shan sigari. Shi yasa manzo Allah ya ce babu ran da za a yi kisa a doron duniya face dan annabi Adam da ya fara sunnanta kisa a ban ƙasa. Manzo Allah ya ce sai Allah ya ƙara ninka masa azaba a cikin idan shi ya fara sunnantar da kisa a ban ƙasa. Yanzu kisan fa da kake gani ana yi a duk su Iran, su Syria, su ina, su Isra'il, su kidnappers da suke ta kashe mutane, duk kisan da aka yi ba bisa ka'ida ba, dan annabi Adam sai ya samu kamasho na zunubi, na ninkuwar azaba. Karka yadda a rayuwarka ya zama kana abu mara kyau wani na kallo, zai koya, wallahi karka yadda. In za ka yi zunubinka kaga ba za ka yi haƙuri ba, ka yi kai da Allahnka ɓoye ka samu dama ka tuba. Wannan ba ina cewa ka je ka yi zunubi ba, amma ya fi sauƙi don zunubi a fili. Manzo Allah ya ce Allah bai gafarta wa masu laifi a fili, kawai suna fito da Allah ne. Za su yi Allah ka ba su ninkin zunubi azaba guda biyu, sannan ƙananan za su ƙara da ce wal anhum, Allah kuma ka musu tofin Allah tsine, Allah ka tsine musu la'anan kabira, Allah tsinuwa babba, Allah ka kiyashe mu. Maragiyar Misi a cikin tafsirinsa juzu na 2 shafi na 45 yace anan ana magana ne akan at-taqlid. Taqlidanci shine kaga wani na yin abu ka zo ka fara. Kaga yanzu su arnan ai sun ga iyayensu na bautan gumaka ne suka rika suka kibari. Shi ake ce taqlidanci. Taqlidanci malamai suka ce a abin da yake mara kyau haramun ne. Haramun ne. Kwata-kwata ba yi da kyau, Allah ya hana. Wannan shi yasa ma Allah ya tsine wa'annan mutanen. Amma kai taqlidanci kan abu kan daga a wajen mutum mai kyau, ko ka ga mutum mai kyau na yin wani abu mai kyau, ka ce kai ma za ka riƙa ka dinga yi saboda ai abu mai kyau ne wane yake yi, wannan halal ne, ja'iz, ya halatta. Misali kaga malami yana yin sallan walha kullum, sai ka ce kai yanzu a yadda malami yake da shagulgula da yawa ma yana ƙoƙarin yin walha, in Allah da ni ma zan kwaikwaye shi kan wannan. Kai koyi da shi, abu ne mai kyau, saboda ka san ba zai taɓa yin abin da Allah bai ci ai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci ai ba. An gane? Misali kamar cikin suratul Nahl aya ta 43, wa ma arsalna min qablika illa rijalan. arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim. Kazo? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu taba aiko wasu annabawa gabaninka ba face mazaje ne, ba mu taba aiko annabiya mace ba, kuma muna yin wahayi ne zuwa gare su. Abin da muke faɗa shine fas'alu ahla dhikri, ku tambayi ma'abuta sani mana, ma'abuta ilimi, in kuntum la ta'lamun, idan ku ba ku sani ba. Anan kaga bai ja nuna maka ya halatta kai taqlidanci da malamin da yake mai tsoron Allah, mai ilimi, mai karatu. Ka zo ka samu mutum mai tsoron Allah, mai ilimi, ka tambaye shi wane ya matsayin kaza kaza kaza, sai ce ma kaza ne hukunci shi. Baka bukatan dole sai ya ce maka, sai ka ce mishi to ina ayar da Allah ya faɗa hakan. In dai ka yarda da ilimin sa, ka yarda da tsoron Allah sa, ka yarda da ka akan abu mara kyau ba, musulunci ya baka dama ka dauki halacci da haramci daga bakin sa. Akwai wanda yazi dan ya tambaye ka abu, sai ka ce baka kanto mishi aya, duk abin da zaka faɗa ayan bai iya hada alifin ba'un ba ma tukunna ma, bai ma san alifin ba'un ba, bai iya hada baki ba, in za ka karanta mishi ayan ka fasara da kake so ma sai gane ne. Da haka shi yanzu abin da yake bukata shine abin ya halatta, bai halatta ba. In aka tsaya a nan, Allah ya ce, malamai suka ce babu komai, ya halatta. Ai da wannan muka gina addinin mu. Sai ce Imam Malik ya ce kaza, Imam Shafi'i ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, Qurtubi ya ce kaza. An gane? Ibn Kathir ya ce kaza. Yanzu din ne ce to malam tsaya. Ibn Kathir ya ce
ina hujjarsa kana tambaya na wannan ai tsoron Allah su muka gani mun san ba za su taɓa faɗa babu hujja ba akwai aya ko hadisi ko ijma'i ko kiyasi da suka dogara wajen faɗin haka to nan ya halatta idan mutumin kwarai ne amma ko da malai ba mai tsoron Allah bane kar ka yadda ka tabbe shi ka gina addinin ka da fatawarsa wannan haramun ne idan baka da tsoron Allah sa ba kar ka gina addinin ka da fatawarsa kuma wannan shine ma tafarkin da annabawa suke bi shine tafarkin iyayensu tunda iyayen na kwarai ne misali kamar annabi Yusuf abin da ya faɗa kenan cikin surati su ayat 38 wattaba'tu millata aba'i ibrahim wa ishaq wa yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alayna wa 'alan nas ولكن أكثر الناس لا يشكرون Annabi Yusuf yace wattabatu millata aba'i yace na bi tafarkin iyayena ne kaga takalidanci ne ai amma mutanen kirki ko ba mutanen kirki ba mutanen kirki kenan ya halatta idan iyayenka na kirki ne kamar yadda muka ce ba abin iyaye kan abu mara kyau to idan kuma iyayenka na kware to ya halatta ka bi tafarkin iyayenka in za ka mutu ma a raba ka da shi ka ce wallahi no going back forward ever backward never an gane ai babana musulmi ne babana ahlus sunna ne babana kaza ne da haka wani na so ya jaka zuwa ga wani abu ka ce a'a gidanmu zambi annabi Yusuf ya ce na bi tafarkin iyayena annabi Ibrahim da annabi Ishaq da annabi Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay bai dace mu yi wa Allah shirka da komai ba zalika min fadlillahi alaina yace wannan na daga cikin fallan Allah akan mu da gidanmu wa alan nas da kuma dukkan sauran mutane walakin aktharan nasi la yashkurun sai dai mafi yawan mutane ba sa gode Allah bisa ni'imar da Allah madaukakin sarki ya musu a wannan dogon ayar Imam Razi a cikin tafsirinsa tafsirin Razi juzi na 5 shafi na 8 yace da wannan yasa malamai suka ce idan har mutum yana da zurfin ilimi yana da fahimta ya kai wani mataki a karatu kuma zai iya bincikawa ya gane ba laifi bane idan ya tambayi malami abu sai ya ce masa halal sai ce ko akramakallah akwai dalili kan wannan sai ce aya kaza ko akwai dalili kan wannan hadisi kaza yace ya nema dan ya ƙara tabbatar da abin da aka gaya mishi daidai ne an gane ka ce ko akar makalla abu kazan nan akwai hadisi ko aya ko ni kiyasi ko ni jima'i akwai hadisi to yana ina hadisi yana waje kaza yana waje kaza idan shi ma malamin atake ba zai tuna ba sai to ka bani lokaci zan yi bincike insha Allah zan tura ma daidai ne ba kwakwakala bane amma ba daidai bane ko malamai suka ce kai din ba irin binciken bane da kai wai kana so kai hakan dan ka kure malamin la tasana shi'a in tubi da lakum tasu'ukum nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah sun hana sannan malamai suka ce idan aka ba mutum hujja kan abin da ya tambaya yana ƙara sama masa nutsuwa dan wani da kace masa abu kaza halal sai ya jiri akwai saura to halal din ko me hujja kun gane ai amma kai idan aka maka tambaya sai kace halal ne saboda hadisi kaza saboda aya kaza saboda hujja kaza saboda maganan wane kaza shi mai tambayar yana ƙara sama masa nutsuwa a ransa Allah ya sa mun gane Aragib al-Asfahani mai littafin Faratul Qur'an yace anan muku da Allah madaukin sarki ya zarge su ne mutanen da rashin hankali la ya'qulu sha'an wala yahtadun adaya la ya'lamuna sha'an wala yahtadun yace saboda ubangiji ya cire ta dan adam Allah ya kibanci dan adam da hankali da kwakwalwa da tunani da zai dinga fahimtar wannan abin mai kyau ne wannan abin mara kyau ne amma abin mamaki sai su je su sassako itace a daji so su ce kuma shine Allah abin ya saba wa da Allah ya wa dan adam na hankali lafiyayye fanima sanne sake cewa kuma idan muka kula a wannan ayar ubangiji ya nuna mana cewa ya fifita dan adam da alfikir yayi tunani wajen gane abu shi yasa Allah ya ce la ya'qiluna shay'an wala la ya'lamuna shay'an ba ku da hankali ne ba ku hankalta ne da haka da kwakwalwa Allah ya nuna mana dan adam yake gane alhaqqu min albatil abu mai kyau daga mara kyau abin da ake kudurewa cikin zuciya
sannan a daga wannan ayar ubangiji ya nuna mana kwakwalwar dan adam tana taimaka masa ya gane gaskiya daga ƙarya idan an yi magana. Kwakwalwa ce take gane maka yi. Idan ya zuba da kwakwalwa ba, idan na zo na faɗi wani abu yanzu misali, muna karatun nan sai na ce muku yanzu da ina zuwa tafsirin nan wani abin mamaki sai na ga mai keke ya kaɗe mai tirela kuma tirelan ta faɗi keken yana tsaye. Yanzu an kai mai keke kotu ana cewa ya biya mai tirela saboda ya fi ƙarfinsa ya zai ture mota shi ta faɗi. Ba kaumi ba zai yiwu ba. Me nuna maka cewa wannan abin na faɗa ba zai yiwu ba? Kwakwalwarka. An gane Hausar? Kwakwalwarka. Amma sai na zo na ce mai tirela ne ya bige mai keke sai ya karye keken shi ya karye, an kai shi ƙara an ce me yasa zai amfani da ƙarfi don ya fi ƙarfinsa. Maganan nan zai yiwu ko ba zai yi ba? Sai yiwu. Me yasa ka gane wannan? Kwakwalwarka. Amma yanzu ka zo kawai akuya wannan bayanin za ta gane me yasa? Saboda ba ta da kwakwalwa irin naka. Mahaukaci idan ka gaya mishi zai gane saboda ba yi da mai hankali. Allah ya baka hankali ne saboda ka dinga gane magana mai kyau daga duk annabi ya yi amfani da maganar da aikin duk ba su gane bai sai Allah ya ce la ya'qiluna shay'an, ba su hankaltan komai. Me suka gane to? Hankalin bai aiki bai. Sannan kuma Allah madaukin sarki ya ba da Adam hankali dan ya dinga gane abu mummuna daga abu da ba mai muni ba a aikace da ake yi. Kuma Allah ya ba wa dan Adam hankali dan ya dinga kirdadan ina gaskiya take dan ya bita. Dukkan mu zaman mu anan ba wanda ya zo gabana ya zauna kawai dan kyan fuskata babu ai, dan kyan kayana babu ai, dan kyan kayan malino babu ai, dan kyan hularsa babu ai. Kowa ya zo ne dan ya ji gaskiya ya bita. Ra'ayi ko akwai da yake tunani bayan wannan gaskiya aka zo ji. Amma da me idan nayi magana da me zaka gane cewa wannan abin daidai ne, wannan ba daidai bane? Me zai nuna maka wannan? Hankalinka. Kuma Allah ma abin da yace ka bi kenan, allazina yattabi'una alqawla yasma'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ya ce mu'minan kwarai sune da suke jin magana sai su bi mai kyau, mara kyau su ajiye ta a wajen. Da me za su gane mai kyau da mara kyau? Da kwakwalwa. Allah ya sa mun dace. Sannan kuma Ar-Razi yake cewa kwakwalwar dan adam ubangiji ya mata wani abu na hasken shiriya da duk abin da mai kyau ne wallahi kwakwalwa tana iya tantancewa ta gane. Idan abu mara kyau ne duk yadda za a yi bayani inda wannan kwakwalwar lafiyayya ce bata jirkice ba ita ma tukunna, wallahi Allah ya ce za ta gane. Allah idan ka samu mutum mai hankali ya da ɗan damfara iya zaƙin baki da tsara magana da fito da azanzance yana gamawa zai ce sannin ka ɗan damfara. Haka ne? Amma idan kwakwalwar jirkitacciya ce daga an fara masa magana, wata harka ce za a yi, za ka sa 30,000, gobe za a maida maka 200,000. Tun Allah fa turo account zan sa maka, da wannan ba zan kira karfe da kuɗin zai dawo, ka ji ɓarawo. Kwakwalwarsa ce ta jirkice shi yasa aka masa wayo aka cuce shi. Shi yasa kai ubangiji ya zarge su. Ina hasken kwakwalwar da Allah ya ba su? Kuma wannan hasken kwakwalwar fa Allah yana gaya maka da musulmin da kafirin inda yana da hankali. Allah ya ce na ba wa kowa. Shi yasa anan Allah ya zarge su ya ce wai awala ya'qiluna sha'an wala yahtadun, wai shin ba su hankalta ne bayan ga hankalin nanan hasken kwakwalwar nanan amma sun gagara ganewa. Aya ta 171 wa mathalul ladina kafaru كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. الله يأتي ومثل الذين كفروا مثال ود سكا كافرتا كمثل الذي ينعق. الله يأتي كمن ود yake daga murya ne, yana daga sautin sa yana ihu ne, bima la yasma'u illa du'a'an wa rida'a, ga wanda baya jin sa sai dai kira kawai da yake ji da kuma sowa da hargowa. Sai Allah ya ce summun, kurame ne, bukumun, bebaye ne, umyun, makafi ne, fahum la ya'qilun. Allah ya ce ba za su taba hankalta ba. Wayannan mutanen da idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallah, ku ba abin da Allah ya saukar, za su ce qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Ai mun kawo yadda manzo Allah yake rarrashi su, kun kula? Amma duk daga baya sun karba ko basu karba ba? Basu karba ba. Sai Allah ya ce to ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari ka ji misalin wayannan mutanen.
wannan kwatankwacin su arnan mathal ladina kafaru misalin su kaman a ce mutumin da wani ne ya tsaya yana masa ihu, shi wanda ake wa ihun baya jin me kake faɗa, sai dai kawai yana jin ƙara, yana jin hayaniyarka, kuma makaho ne, bebe ne, kurma ne, ta ya zai gane me kake faɗa? A nan Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir juzi na farko shafi 236 yace Allah yana gaya mana irin yadda manzo Allah yake wa'azi ma wa'annan kafiran garin Makka ne da ahlul kitabi. Annabi yana ta wa'azi. To kamar mutum ne yana da tumakinsa da awakinsa da raƙumansa, ya fita da su kiwo, sai ya tsaya yana ta musu ihu, ku dawo, ku zo mana, gabanku akwai kerkeci. Dan girma Allah za su ji me yake faɗa? Ba za su ji ba. To wannan shine abin da Allah ya buga din wa mathalul ladina kafaru, misalin kafirai fa kamathal ladina iku, kaman kai ne ya rasulullahi da kake ta kiransu, kana ta kiransu bima la yasma'u, da abin da ba sa ji. Kawai suna jin kana magana ne amma wallahi ba sa ganewa, suna ganewa sun ƙi yin aiki da shi. Sai Allah ya ce ba su babu abin da suke gani a wajenka illa du'a'an wa nida'a, sai kira kawai da kuma sowa kare suke ji. Bayan wannan ba su ji da zai amfane su. Shi yasa Allah ya ce kuma ba wai wani abu ne ya hana su fahimta ba, summun ai sun kurumce kansa daga jin gaskiya, sun ji gaskiyar amma sun ƙi bari ta musu aiki. Bukumun sun bebantar da kansu daga gaskiya, umuyun sun makantar da kansu ganinsu daga gaskiya, fahum la yaqilun. Allah ya ce ba za su taba samun hankali ba, ba za su taba hankalta ba. Wasu malamai kuma suka ce a'a ba haka bane misalin kam an buga ne akan su arna da suke bautawa gumaka. Yanzu shi arna zai zo gaban gunki ya ce ya lata, ya uzza, ya manata, ka taimaka min, iyali na ba ta da lafiya, zan yi auren ƴata ban da abin aure, ina da kaza. Shi kaga yanzu yana ihu ko? Wannan gunki yana ji? Baya ji. Allah ya ce kawai ihu yake da hayaniya ba sa ji. Wannan shine misali fassara nabi da malamai suka wa ayar. Allah madaukin sarki ya tabbatar da duk wani arni ko da yana ji, tunda bai ji gaskiya ta masa aiki ba, ko da yana gani bai ga gaskiya ya masa aiki ba, ko da yana fahimtar abu, inda ya fahimtar ba ta masa aiki ba, Allah ya ce ni a wajena kurma ne, bebe ne, makaho ne kawai. Amfanin ji shine ya ma aiki, amfanin gani shine ka gani ya ma aiki, amfanin hankali shine ya maka aiki. Shi yasa Allah ya ce lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum ayun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Ga fajin suna ji. Allah ya ce to babu amfani kamar tumaki da awaki ne, tunda jin bai musu amfani ba. Me amfanin ji bai maka amfani ba? Babu amfani ai. Zaman ka anan awa ɗaya duk bayan da ne baka gane komai, me amfanin zuwan ka? To shine abin da Allah yake faɗa. Misali cikin sura An'am aya ta 39. Wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumat man yasha'illahu yudlilhu wa man yasha' yaj'alhu ala siratin mustaqim. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatina, kun ga wanda suka kafe cewa ayoyina ina cewa su musulunta sun ƙi. Allah ya ce summun wa bukmun fi zulumat. Allah ya ce kurame ne, bebaye ne, a cikin duhu suke fagamniya. Zaka ji suna cewa to ai idan ka kula sono muka roki allolin, Allah ya biya mana, suka biya mana bukata. Akwai lokacin da ina cikin matsala kaza, na zo na samu gunki kaza, na kawo mishi kukana, ina komawa gida. An gane ai, ina komawa gida na samu bukatar ta biya. Ayya, ai Allah ya faɗa mana. Allah ya ce kukan kira wani Allah, shi Allah sai ya biya muku bukata dan baya so ku cikin damuwa. Ba gumakan bane suka biya, Allah ne ya biya. Kuma shi Allah yana kallon ka a matsayin mai da amma jibul mudarra idza da'ahu. In kai shiga cikin damuwa ko da ba Allah ka kira ba, tad'una mene fa yadu fa yakshu ma tuna ilahi in sha'a wa tansawna ma tushrikuna. Allah ya ce za ku kira wani na ba ni ba. Allah ya ce amma zan shigo cikin lamarin in biya muku bukata dan bana son ku cikin damuwa. Sai ya koma gida kana cewa Lata ya biya bukata, Uzza ya biya bukata, Manata ya biya bukata, yanzu na je na ga masa bukata ta biya. Allah ya ce ba su bane, ni ne fa. Shi yasa ana Allah ya ce fa gamiya kawai suke a cikin dubbai
man yasha yudlilhu Allah ya ce wadda ubangiji ya ga dama zai batar da shi dama wa man yasha wadda kuma Allah ya so ya jalhu ala siratin mustaqim Allah zai dora shi akan tafarki mai kaki ya Allah ka dawo maka kan tafarki mai kaki duk cikin halittun Allah da ke tattaki a ban kasa babu mafi sharri sama da mutumin da za a ce masa Allah ya ce annabi ya ce ya ƙi yin hankali ya ɗauka cikin suratul anfal aya ta 22 إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون الله يتي إن شر الدواب للي أتكين dukkan halittu da ke tattaki a ban ƙasa Allah ya ce mafi sharri a wajen Allah as-summul bukumul ladina la ya'qilun Allah ya ce su ne kurame bebaye wadda ba su hankalta duk abin da za a karanta musu na ayoyi Allah ya ce ba sa hankali da shi ba su ɗauka ya musu aiki sai Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan Allah ya ce kuma ni na rufe jinsu na rufe ganinsu na rufe duk abin zukatansu Allah ya ce da na san akwai alkhairi tare da su la asma'ahum Allah ya ce da na jadda su abin ya musu amfani Allah ya ce to kuma abin mamaki walau asma'ahum Allah ya ce da na jadda su saboda girman kansu kuma da san zuciyarsu la tawallaw wa hum muridun Allah ya ce da idan suka gane din ma suka fahimta Allah ya ce zaka samu sun juya da baya suna masu kawar da kai sun ji sun gane sun fahimta amma saboda jagororinsu amma saboda girman kansu amma saboda son zuciyarsu Allah ya ce za su kawar da kai su ɗauke fuska su yi kaman ba su gane ba Allah ya ce kuma wallahi sun gane sun ma fi ka ganewa sun fi ka ganewa tabbas sun fi ka ganewa hakan nan ma cikin suratul Isra aya ta 97 يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا لا حول ولا قوة إلا بالله yadda suka zama kurame a duniya suka zama bebayen gangan a duniya kuraman gangan a duniya makafin gangan a duniya Allah ya ce za su ga na gaske a cikin wuta wallahi Allah ya ce za mu makantar da su za mu kurmantar da su za mu bebantar da su ba sun yi na gangan a duniya sun ji amma suka gan ba su ji ba sun gani suka gan ba su gani ba Allah ya ce za su ga na gaske a wuta Allah ya ce wa man yahdillahu fa huwal muhtad duk wanda Allah madaukin sarki ya shiryar to shine shiryayye Allah ka sa muna kan shiriya wa man yudlil duk wanda kuma Allah ya batar falan tajid lahum awliya min duni ba za ka taba sama musu wani majibincin lamari kuma bayan Allah ba wa nahshuruhum Allah ya ce za mu tada su yawmal qiyamati a ranar tashin kiyama ala wujuhihim Allah ya ce akan fiskokinsu dan wuta ba fa za a ce wai tafi da kafarka je ka shiga ba wuta bace wallahi ba wuta bace shi dan wuta ta fuska zai shiga wuta Allah zai juya halittarsa yanda yanzu kake ganin kafarka tana tattake fuskarka a sama dan wuta a lahira ba haka bane fuskar ce za a sanya nan fuskar mukaddara ita za a kifa haka sai a lankwasa wuyan sai jigin ya tashi sama kafar sai ta koma sama wuyan shine a damfara akan doran kasar lahira kuma idan za a ce ta futa ba tsalle za a ce fuskar ta yi fa a'a za a ja fuskan ne akan kasar lahira a dinga janta har cikin wuta shi yasa manzo Allah ya ce wa hal yakubbun nasu ala manakhirihim shin me zai sa dama a kiffan mutane akan fuskokin su illa hasaid alsinatihim in ba abin da harshen suka girbo musu ba kaga kin za a kifa fuskan mutum ne ba in za a kifa a haka mutum zai tafi shi yasa Allah madaukin sarki ya ce za mu kifa su akan fuskokin su umyan mun makantar da su wa bukman Allah ya ce mun bebantar da su wa summa Allah ya ce mun kuramtar da su
kafin dan wuta ya shiga wuta sai ya zama baya ji, baya gani, baya magana, bakin ya rufu, kunnan ya rufu, idan ya rufu, a kifa fuskarsa, kafa a sama, a ce mala'iku su ja shi, kuma ta fuskar zai shiga wuta. Sai Allah ya ce ma'awahum jahannam, makoma su tace jahannama, kullama khabat. Allah ya ce duk lokacin da ta fara yin sanyi kaɗan kaɗan, ka san ɗan adam na da kitse na da mai, man ɗan adam ya fara yawa a ciki, ana ambaliyan mai, ta ɗan fara hucewa. Allah ya ce zidnahum sa'ira. Allah ya ce ku kula da abin da Allah ya faɗa a nan. Ma'awahum jahannam. Allah ya ce suna cikin jahannama ne, kullama khabat, lokacin da jahannaman ta fara hucewa, zidnahum sa'ira. Allah ya ce sai mu ɗebo wutar sa'ira mu ƙara a kansu. Da wannan malamai suka ce wutar sa'ira ta fi wutar jahannama bala, idan Allah ya ce ta zai ƙara. Lokacin da aka ƙaro sa'ira ya ce Allah mai da mu ta da, Allah ya ce ba matsala, ba kun ce ba kwa ji a duniya ba, ba kun ce ba kwa gani ba, ba kun ce ba kwa magana ba, yanzu ai an zo wajen da za ku yi rashin ji, za ku yi rashin magana, za ku yi rashin gani. Allah ka tsare mu, karfa mana asiri, ka kiyashe mu. Duk yadda Allah maɗaukin sarki ya sa mutum ba zai ji gaskiya ba, ba zai ga gaskiya ba, ba zai faɗi gaskiya ba, duk wani mai wa'azi ba zai iya ba. Shi yasa Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba za ka iya jiyar da su ba. Suratul Naml aya ta 80. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. Allah ya ce innaka la tusmi'ul mauta, ya ce ya Muhammad ba za ka iya jiyar da matattu ba fa. Ana nufin matattu da sun riga sun mutu da kafirci. A to me amfanin kafi na raye inda ba bautar Allah yake ba, ai macece ne. Wala tusmi'us summa du'a, ko ba za ka iya jiyar da kurame ba, kiran duk da kake yi kurma ba zai ji ba, saboda ya kurumce kunnen shi daga jin gaskiya. Idza wallaw mudbirin, idan suka juya da baya ba za ka iya jiyar da su ba ya Muhammad, ka kwantar da hankalinka sallallahu alaihi wa sallam. Allah ma ya da ya ga manzo Allah da ya ga annabi ya damu, manzo Allah ya damu, annabi na so kowa ya shirya. Hankalin manzo Allah ya tashi, su gane mana, su fahimta abin fa a fili yake. Dan girman Allah, wai addinin musulunci ne a bukatan akwai da dorido a cikin sa ne? Abin ba a buɗe yake bane? A buɗe ne fa, shi fa addinin musulunci is transparent, komai shi a buɗe ake yi. Annabi ya damu, yana ganin abin a tire, amma ya basu gane ba. Sai Allah ya tambaye cikin suratul Zukhruf aya ta 40. تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. Allah ya ce afa anta tusmi'u summa, yanzu ya Muhammad kai ne kake ganin zaka yi jiyar da kurame, aw tahdil umiya, ko kuma kai ne kake ganin zaka yi shiyar da makafin da suka makance wa gaskiya, wa man kana fi dalalin mubin, da kuma wanda yake kan tafarki na bata mabayyaniya, zaka yi shiyar da shi ba zaka iya ba ai. Innaka la tahdi ma walakin Allah yahdi man yasha. Sai Allah ya ce amma kwantar da hankalinka, ba za ka shiyar da wanda kake so ba, Allah ne yake shiyar da wanda yake so. To amma akwai abin da musulmi ma zai yi, sai zama Allah ya kurumtar da shi. Musulmi fa Allah ya makantar da shi daga ganin gaskiya. Yana ganin gaskiya, musulmi ne amma ba zai iya bi ba. Yana jin gaskiya ba zai iya bi ba. Laifin ɗaya ne shine idan ya yanke zumunci. Dan uwanka yana buƙatan taimako, a lokacin da yake buƙatan taimakon kana da halin ka taimaka mishi kaki, Allah ya ce zan kurmantar da kunnanka, zan makantar da ganinka. Muhammad aya ta 22. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. كازو أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Allah madaukin sarki yace fa hal asaytum, shin kun yadda in tawallaitum ku juya da baya, an tufsidu fil ard, ku zama mabarata a ban kasa, wa tuqaddu arhamakum, ku dinga yanke zumuncin da ke tsakaninku da yan uwanku. La hawla wala quwwata illa billah. Sai Allah ya ce ulaika, tawagar da suke yanke zumunci, ulaika waɗannan su ne wadda alladhina la'anahumullah, wadda Allah ya tsine musu albarka. Kana musulmi Allah ya tsine maka. Fa asammahum, Allah ya kurmantar da su, suna jin gaskiya ba za su yi aiki ba da su zama masu yanke zumunci. Wa ma absarahum, kuma ubangiji ya makantar da ganin su. Aya ta ƙarshe ita ce aya ta 172. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات
بما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Allah ya ce ayyuhal ladhina amanu mun karanta irin wannan a baya kun tuna shekaran jiya cin ya kai da kuka imani kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah ya ce ku ci daga cikin dadin abubuwan da muka azurta ku washkuru lillahi kuma ku yi godiya ga ubangiji in kuntum iyyahu ta'budun in kun kasance Allah shi kadai kuke bautawa. Insha Allah gobe sai mu tashi aya ta 173 inna ma harrama alaykumul maitata waddama. Za mu yi magana akan masail da suke da alaka da mushe insha Allah gobe. Allah ya ce ya haramta mana mushe to amma akwai mushen da shari'a kuma ta ba mu dama mu ci daga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. insha Allah gobe za mu deliberating din su. Allah ka sa mun dace da daidai, Allah ka yafe mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad